Sunana Emenike na playing role a dadin kowa muna jin daɗi dai. To yallaɓai gashi dai ka kasance ba Bahaushe ba, amma mun ganka ka fito a Kannywood. Ko me ya ja hankalinka zuwa ga Kannywood? Ai ka sani a duniyan nan inda ka zauna gurinka ne. Kuma ni da muka taso ni haifuwan Kano ne. Nan na yi primary, na yi secondary, na yi university. Kuma dole ne ka saba da mutanen da kana da su. Shi ne ya sa irin wannan a fito ba wai na ji mamaki da shi ma na san dai shi ne abin da nake so. A haɗa kai a yi komai tare ba wani bambanci ba wani difference a cikinmu. To yallaɓai shi wannan tantancewar da ake yi me amfaninsa? Ai amfaninsa shine buɗewa idon mutane na ɗaya a dinga gane abin da yake faruwa a duniya. In san wani lokaci wasu ba su a fito sai dai ta wajen ɓangaren talabijin da wasa. Amma cikin wasan ne za a gane duk abin da yake faruwa cikin gwamnati da harkar mu generally kawai. To yallaɓai shi wannan tantancewar shin ka samu an yi maka ne ko kuma akwai wasu procedures, akwai wasu hanyoyin da zaka bi wajen ganin an tantance ka? Wurin dama akwai procedures da yayi amma wani lokaci cikin ciki ne ke. Yanzu idan wasu producers kamar suka gayyace ka zuwa wani fim ɗin su yallaɓai kana ganin zaka iya amsar gayyatar su? Kwarai ma kuwa dama shine ya sa na shiga daɗin kowa saboda daga daɗin kowan na samu wani role a cikin ko Kannywood ko ina ne kuma da Hausa ko da in turancin nan sai yayi ba laifi. To yallaɓai ka ce cikin fina-finan da ka fito ka ce private film ne, za mu so ka gaya mana sunan ko ɗaya ne. Akwai wani sun ce title nashi shine Thanks Be to God, shine kuma director din shine Peter. Amma zai ya kawo muku ku kalle shi. To yallaɓai shi wannan Thanks Be to God ɗin wato shine sunan fim ɗin ya kasance da yaren turanci aka yi ko kuma da yaren mu na Hausa aka yi? A'a wansu aka yi da turanci wansu da Igbo ne aka yi. Ba wani kasani yawanci cikin mutanen da suka yi wannan fim Igbo ne ba su jin Hausa ne. Kenan an yi mix ɗin yare biyu ne turanci Igbo ko da Hausa? A'a ba Hausa a ciki sai turanci da Igbo.